Da Allah ku zo da mota 'yan sanda na kama yaron nan. Ya yaro zai dinga samun riga yana yawo da ita. Da Allah ku shigo ina yan muskoye. Ina yayin naka ka zan ma gwara wallahi. Yaya. Da Allah ku shigo yanzu ina zuwa na haɗu da yayinsa. Salamu alaikum. Ya wannan yaron zai dinga samun riga in sa ya sa. Wannan ai reni ne Bilal Billah ne fa. Da Allah ka hakuri. Waye yayinsa? Allah ka hakuri. Shi ma yana dan kwada ma mari ba ruwa na da tsayin ka. Ina ga. Wannan wani irin abu ne kawai yaro kai ba dan yi koyi da kai ne. Me yasa to zai dinga sa riga? Da ake samu kai kake da dan sa riga. Dina ga wai maganan ba. Kai zan fasa ma baki ba. Hello Gulde. Na shigo Kaduna na kame yaron nan. Ka aka yi ganin bidiya dan Allah ku zo da mota 'yan sanda akan me yaro zai dinga samun riga. Ka san nawa na sai rigan ne? Kawai ka shigo kawai. Akan me to zai samu riga? Ya kuri za a san yadda za a yi. Ina zuwa wiske ina zuwa a rike kudin nan. Hello? Aje kudin wiske aje. Ka zo kawai ku shigo. Ka ci sa an ban dala wallahi Allah da ba zan sake ka ba. Zo ka amshi ɗaya kai ma ka je kai wanka. Ungo. To yana godiya. Kai wanka. Ana son shi kuma. Shikenan gulle shikenan. Wannan yarinyar ta cika mai ta Kuna ya sabon yarinyar nan naka? Hello? Ya kai ne? Kana ina? Bana gari ba. Kai tafiya? Yarinyar nan ta cika mai ta Wallahi na san ka. Wallahi kai ne. Dan anguwan mu ne fa. Kai? Wallahi ba san ka. Kai. Ka sani yo. Wallahi dan anguwan mu ne. Allah ya lishe Allah. Ya ga talakawan nan ne dan bura uba. Kai? Ana ka sani? Ka manta ni. Dan su. Kai da ka fara tana na san ka. Dala ji wannan. Kai. Kana ne ana magana. Dan kuwa kana Najeriya ai ne magana. Mu pesi. Ka sani yo. Ba ni bane dan iska, ni ne director din dan iska. Ba ni bane dan iska, ni ne kawun dan iska. Not the dan iska, I'm the friend dan iska. Ba ni bane dan iska, ni ne mai koya ma dan iskan da yasa. Ba ni bane dan iska, na san ina da kalar rigar dan iska.